طيبوا أفواهكم بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. في المقلد وأحكامه، دنگنا دا مقلدي دا حكونشي mai tambaya yana tambaya kamar haka, yana cewa hal at-taqlid wajib fi din wa limadha, shin taqlidi ka koma zuwa ga marja'i kai taqlidi da shi cikin hukuncen shari'a wajibi ne a cikin addini, to menene dalilin kasancewar shi wajibi? Amsa: yajibu ala man lam yakun mujtahidan wala muhtadan at-taqlid fil furu'id din min al-masail al-ahkam ash-shar'iyyati. Ya wajaba ga wanda duk bai kasance mujtahidi ba, kuma bai kasance yana aiki da ihtiyadi ba, yayi taqlidi. Wajibi ne akan shi yayi taqlidi a cikin furu'ud din ninsa, a cikin abubuwan da suka shafi ayyukan ibadat na addinin shi, da kuma mas'aloli na hukuncen shari'a wajibi ne yayi taqlidi. Menene dalili? Wa dhalika dalilun بدليل وجوب الرجوع الجاهل إلى العالم. أقوي دليلي ما سيوا دقا تشكين دليل شيني وجب تشنكوما ورجاهلي زوا غماليني أحنكلي ندان أدم يانونا مسدلو كتشن دبيسان أبو با يكوما زوا غا واندي يساني. Wannan hankali kat'an ya tabbatar da shi, jahili ya koma wa malami, in ya koma wa malami nan ne zai san abin da ya jahilta. Walladhi yajhalu at-tib yarja'u ila at-tabib, wanda duk ya jahilci magani to ya wajaba akan shi komawa zuwa ga likita, wanda bai san yanda ake likitanci ba, kuma iya fama da jinya. To wajibi na hankali shine ya tabbatar da ya koma zuwa ga wanda yake masani a wannan bangaren. Walladhi yajhalu al-handasa yuraji'ul muhandas, wanda kuma ya jahilci abin da ya shafi engineering da sauran bangarorin da suka shafi kere-kere ko gyare-gyare, bai san komai akai ba. Sai kuma ya kasance yana so a masa wayarin din gida ko wayarin motar shi ko abin da ya shafi gyaran mota ko ma wani irin abu ne, to ya wajaba akan shi ya koma zuwa ga wanda yake mutakassis akan wannan bangaren. Wannan babu wani mutum dan adam da yake jayayya akan wannan. Wanda ya jahilci misali kafinta, bai iya kafintari ba, kuma yana so a gyara mishi gidan shi, a hada mishi rufin, a masa
silin da sauran abubuwan da ake bai kuma iya ba, me ya kamata yi? Hankali ya tabbatar mishi da ya tafi zuwa ga wanda yake masanin wannan. Wa hakaza yajibu alalladhi yajhalu al-ahkam ash-shar'iyyati ar-ruju' ila taqlid al-mujtahid jami'u lish-shara'it. To wannan haka kazalika haka lamarin yake, wannan abun badihi ne da duk wanda ya jahilci hukuncen shari'a to ya koma zuwa ga wanda yake mujtahidi ne, wanda shi yana ijtihadi, yayi iya bakin kokarin sa ya shiga dukkanin mubiga da hukuncen shari'a yake gangarowa ya ciro hukunci a ciki. To sai ka koma gare shi a furu'ud din ɗinka, abubuwan da suka shafi furu'ud din, ba a yin taqlidi a abin da ya shafi usulud din. Wannan abubuwa ne na i'tiqadi, abubuwa ne na nazari. To ya wace bai koma zuwa ga malami domin ya koya mishi addini. Shi kuma malamin nan dole ya kasance jami'ul lish-shara'it, wanda yake dauke da dukkanin sharuda, ba muallim ba wanda zai karanta da shi, a mujtahidin da zai istinbadin ahkama shar'iyya kowanne zamani, kowanne yanayi, kowanne lokaci. Mai tambaya kara tambaya yake cewa mata yatahaqqaqu taqlid, yaushe ne taqlidi yake tabbatuwa? Amsa shine yatahaqqaqu taqlid bil amal, taqlidi yana tabbatuwa ne da yin aiki. Yanzu kai kasancewar kana taqlidi da marja'i kaza daga cikin baraja'an da suke ahya da suke raye, shine kai aiki, aikin ka yazo daidai da fatawar shi wancan marja'i. Ya zama na cewar baka saba da fatawar shi ba, to wannan shine ka tabbatar kana taqlidi da shi. Tambaya ta gaba, in qallada al-mukallif mujtahidan aliman lakin laysa huwa al-a'lam fa hal yajzi'uhu hadha? Idan mukallafi ya yi taqlidi da mujtahidin da ba shine a'lam ba, wanda kuma yana daga cikin wajibcin yin taqlidi shine kai taqlidi da wanda yake a'lam, fa hal yajzi hadha? Ha wannan din ya isa, ya gabatar mishi haka? ولو كان يقلد مجتهدا وفي الاحتياطات يرجع الى المجتهد الاخر هل يجوز عمله هذا؟ sannan yana taqlidi, ya kasance yana taqlidi da wancan mujtahidin amma ba a'lam ba, sannan a abubuwa da suka shafi ayyuka ne na ihtiyadi, wanda dole ba makawa a gurin ihtiyadi zai yi, to yana komawa zuwa ga wani marja'i din daban, shin wannan aikin nasa ya inganta ko bai inganta ba? Amsa, yulzamu taqlidul a'lam ala al-ahwat wa yajuzu lahu ar-ruju'u ila al-mujtahid al-akhar fi ihtiyadatihi wa ma'a mara'atil a'lam fal a'lam. Ya zama wajibi kai taqlidi da marja'in da yake a'lam, lazim, hukunci ne wujubi, alal ahwat wujuban taqlidul a'lam, dole ne kar ka yi taqlidi da wanda ba shine a'lam ba. Sannan kuma ya inganta iya koma zuwa ga mujtahidi na daban,
a ayyukan da suka shafi ihtiyadi wanda babu makawa ihtiyadi zai insha Allah zamu zo mu bayanin me ake nufi da ihtiyadi a darasi na gaba insha Allah sannan kuma dole ne yayi la'akari da a wajen komawa tasa zuwa ga yin du'a ga mujtahid na daban bayan a'lam din da yake takalli da shi wanda wannan wajibi ne to ya duba wanda yake na kusa da a'lam na kusa da a'lam bai tafi wani can nesa ba wanda yake na kusa da a'lam tambaya ta gaba idan kana al-mujtahid mait idan mujtahidin da ya kasance ya mutu a'lam min al-ahya ya yana da alamiya fiye da maraji'an da suke raye haliyan fa hal al-baqa'u ala taqlidihi yakunu wajiban shin ka saurara kana yin taqlidi da mujtahidin da ya kasance a'lam fiye da wanda suke raye shin wannan wajibi ne ko ba wajibi bane tambayan kenan amsa shine الظاهر جواز الرجوع الى الحي مطلقا والله اعلم ابين ده yake a zahiri abin da yake a tabbace abin da yake a fili shine ingancin komawa zuwa ga wanda yake raye mutlak Allah ne masani ma'ana ko da ya kasance a'lam fiye da wanda suke raye to dole ne koma zuwa ga wanda suke raye da amsa tambaya hal yajuzu liman yuqallid shakhsan zannan annahu zannan minhu bi annahu al'a shin ya inganta ga wanda yake taqlidin wani a matsayin a gurin shi yana zato cewar wannan mujtahidin shine a'la wannan yasa yake taqlidin shi shin ya inganta a gare shi an yarja'a ila ra'ayi al-aktsariyya min al-fuqaha'i al-ahya fi masa'il allati yuktalafu fiha maraji'u taqlidihi ma'ahu shin ya inganta a gare shi ya koma zuwa ga ra'ayin sauran mujtahidai fuqaha ya koma zuwa ga ra'ayin su na wanda suka suna da yawa wanda kuma na ra'ayi din da matsalolin da su wadancan maraji'an faqihan suka zo da shi yuktalafu fiha marja'u taqlidi sun saba da marji'in taqlidin shi ma'ahum tar shi marji'in nasa ya saba da su sun saba da marji'in nasa shin ina taqlidi da shi yanzu shin zan iya koma zuwa ga aksariya din faqihai fuqaha din da suna da yawa sun tafi akan ra'ayi guda daya ga kuma ni marji'ina ya saba da su kuma shine a'la zan ina zatan shine a'la shin zan bar shi koma zuwa ga wannan maraji'an da suke sun yi ittifaki akan wata matsala misali amsa law qallada al-a'la da a ce mutum zai yi taqlidin wanda yake shine a'la falaysa lahu ruju' ila ghayrih to ba hakkin shi bane bai da hakki ya koma zuwa ga wani لانه لا يجوز العدول من الحي الى الحي domin yadda kaida take shine baya inganta ka tashi daga wanda yake raye zuwa ga wani raye ne illa sai dai idza arada alla yuqallada sai dai ba yana nufin zai yi taqlidi da wancan din bane
na koma zuwa ga wancan marjiin ne abinda ba sunan shi taklimi sunan shi ihtiyadi bal ya'mal ibtida'an bil ihtiyat a zai aiki ne da ihtiyadi a can ba ya koma zuwa ga wannan marjiin bane ba domin nufin yayi taklidi shi matakar kana taklidi da a'ala to baka bukatuwa da sauye wani marji'i domin ba a yin taklidi daga rayayye zuwa rayayye in har kai taklidin ka farko da wanda yake a'ala sai dai a aikin da ya shafi ihtiyadi kamar yanda hukuncin yake sabit baya ma yiwuwa kai taklidi da marji'in da ba shine a'lam ba wujubu taklidil a'lam wajabcin yin taklidin a'lam sabit tabbatacce ne to da haka ka riga ka yi taklidin ka da wanda yake shine a'lam baka bukatuwa da canza shi zuwa ga yin taklidi da wani domin ittifakin wannan wurin da sauran faqihai da sabawar naka da wadancan nan sai dai ka koma ne a matsayin ihtiyadi wala Allah marji'in ka bai da fatawa akai ko kai baka san fatawar marji'in ka akan wannan abin da ya bujiro maka ba kuma kana da yakinin wancan marji'in yana da fatawa akai to zaka iya koma ihtiyadan kai aiki da fatawarsa wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad